Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mu ta Kaugama Tech. So dan waye dan yau ne farkon da ta wannan tasha ta mu, ka dore ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all, hakan shi zai baka dama da zarar mun sake bidiyo YouTube za su sanar da kai. So kamar da gani a cikin wannan bidiyo mun kawo maka ta sabuwar hanya da zaka samu kuɗi ta hanyar referral ba tare da ka sha wani wahala ba. So ku biyo ni mu je cikin bidiyon. So da zaran ka danna link din da yake description na wannan bidiyo zai kawo ka cikin site din. Wannan shine cikin site din kamar yadda kuke gani. So abin da zaka yi a nan gurin shine bayan ka shiga ya kawo ka nan gurin zai nuna maka yi register da email naka da phone number da username da kuma passport. A nan gurin kuma wurin Muhammad 66 nan sai ka bar shi a nan gurin shine referral. To abin da zaka yi shine zaka zo ka sa email naka a nan. So gashi kamar yadda kuke gani. Bari mu sa namu. So bayan ka sa email naka sai ka zo ka sa phone number kamar haka. So bayan ka sa phone number sai ka zo ka sa username naka, sunanka, amma sai ka dan hada da wasu nambobi. So gashi kamar haka. So bayan ka sa username naka, so gashi sai ka bar nan dinnan wurin Muhammad dinnan sai ka bar shi a haka shine referral. Idan ma kuma baya wurin sai ka sa Muhammad 66. Idan ka ga ba komai a gurin sai ka zo ka sa passport kamar haka. So bayan ka sa passport ka gama komai sai ka zo ga inda aka sa register sai ka taba shi kamar haka. So da zaran ka taba shi zai wuce da kai kaga ya kawo ka nan ka yi register. So amma za su tambaye ka sa bayanan bankin ka a nan gurin kafin ka wuce. So yanzu mu bari mu nemo bankin mu. So ga nan United Africa UBA kenan. So a farko zaka taba ne ka nemo sunan bankin ka. So na biyu kuma zaka sa account number ka. Idan ka sa account number ka zai ciro ma sunan da kake amfani da shi. So yanzu ga mun sa account number. So bayan ka sa account number gashi zai ka sa account number anan ka lalimo sunan banki anan ka sa account number to zai ciro ma suna sai ka taba saving and continue sai ka yi saving nashi kamar haka. So da zaran ka yi saving zai kawo ka nan gurin gashi register ka ya riga da ya gama kuma success. So sannan nan ga nan wannan alaman abin nan jannan nan zaka taba shi ka yi copy na referral ɗinka ka je ka tura kai inviting duk abokinka idan ya yi register su baka 500. To yadda zaka yi tax din shine zaka zo nan sama ga wasu layuka guda uku nan sai ka taba su kamar haka. Bayan ka taba kan layuka guda uku nan ga inda aka sa tax sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige inda aka sa tax so bari ya dan wuce. So a nan gurin zai nuna ma ga activating ga abin nan sai ka taba wannan ba activating din ba ne gefen nan sai ka taba shi kamar haka. Yau bayan ka taba participate din zai wuce da kai nan. So gashi nan inda aka sa tax nan sai ka taba shi kamar haka. So bayan ka taba tax din gashi nan zai dan baka zai sakon 40. Bari mu dan jira shi. So gashi nan saura kaɗan ya gama, saura sakon 3. So gashi nan bayan ya gama ga yanayin da aka sa financial din nan gashi nan sama nan sai ka taba shi kamar haka. So da zaran ka taba shi success yanzu gashi kun ga sun sa mana tax din mu 500. To kullun haka zaka rinka bi kana yin tax naira 500 kullun zaka rinka samu. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata kuma za su baka 500. Normally ne zaka yi ya gayyatar abokanka sosai domin ka samu dewa. So duk ranar Asabar ake withdraw a cikin wannan site din. To mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo sai mun haɗu da ku a bidiyo na